da ruhi duka mallakin ki ne, yarda a so na baki ke ce guda madubina. Na ba da raina fansa a kanki ne, ki ratsa zuciyata na san kina sani. Na baki zuciya za na faranta ranki ne, don so ki duba zancen da nake a bayyane. So ne kuma haɗina da za na barki ne, in zama kamar tagwaye Hassana da Husaini ne. Da maso nema in zuciya, kyautar zuciya na baki rike gindiya. Kayatuwar sankiya zama ado na zuciya, daɗin zantukan kike sa na yawaita dariya. Ƙaunata na baki sanke ke motsa zuciya, daɗin so ya wuce duka tari na dukiya. Ta ni na baki kyauta, ke ce rayuwa ta raina ki faranta. Girman sanki ya wuce ni na misalta, ke ce sinadari mai kora kishimarwa. Na baki mallaki na kin zammini yar uwa, a cikin zuciya sanki ya rahau